Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daddy gani? Laila. Na'am. Wannan yaron da yake maganar yana son ki kina son shi kuma kuna ƙaunar juna. Ki rubu da shi ki nemi wani. Daddy wani abu ne ya faru? Laila, an yi bincike an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki. Ki auri kowaye inda dan talauci ne, wannan ba wani abu bane. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki. Labarina.
Ku zo mu je sama farko kan. Zo mu je. Labarina, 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 labarina. Zababban yaro. Me girma gwamna. Ban kebi. Har yanzu a yaro nake. A to ai Alhaji Lukman ai duk wanda ba excellency ba ai gwamnan shine gaba da kowa ai mana. To kai da kake neman takara, me kai ka zuwa shopping? Ka tuna ba, in dai kana zuwa shopping, to kudin ka ba kullun kasa za su dinga yi. In dai da su Alhaji Lukman ai dole kudin takara shan zababu. An da matsala ai. Masu kudin gaske kenan ko? Masu kudin kwangila ne. Ai kudin gaske sai excellency ai. Gwamna shi ke da kudi. Ba aji wannan kwana biyu ba a ganin ka. Wallahi ka san yanayin karatu kwana biyu kuma an zo end of the semester. Last week ma mun haɗu da Hajiya babba har nake ce mata kana ina. Haba excellency banda abanka ai ka san inda zaka same ni. Ka tambaya Hajiya ai sai ka kewayo ka same ni. Haba Allah. Allah wallahi. To ai kenan ba matsala zan gangaro. Man kebi idan na ci gwamnan nan fa kujerar SA makabartan nan. Ba wani abu kawai. Za ka daɗe ku gana ta liƙa fasta. Me ya faru? Sama yau ina cikin tashin hankali. Alamu ya nuna haka, shi yasa muke so mu ji menene ya tada miki hankali. Ke, ni ban ma taɓa ganin bakar rana irin ta yau ba. Haba Laila, ana murnar zagowar ranar haihuwarki, me ya kai kuma kina shafa masa bakin fenti? Dadi cewa yana rabu da Muhammad. Wai ya sa an masa bincike akan shi, an gano cewa shi shege ne ba shi da uba. What? Ni na san wannan duk zancen banza ne saboda duk yadda akwai haɗin baki tsakanin wanda aka tura ya binciken da kuma Hajiya saboda dama ba ta sona da Muhammad. Wannan ba shakka yana ɗaya daga cikin ayyukanta ne kuma abin haushin ma dadi ya ki ya bar ni na yi magana akan abin. Me yasa yake saurin daura ma Hajiya wannan laifin bayan baki bincike da kanki ba akan wannan al'amarin? Ni ma na bar wurin da niyyar in ce miki ki rabu da Muhammad. Rabu da shi. Okay, dama ke ma kina da sani kenan akan abin tuntuni. A'a, ban sani ba. Amma dai abin da na gani da iyuna ko in ce abin da muka gani da idanunmu shi yasa nake so in ce miki ki rabu da Mahmud. Wannan yarinya da ta waka jiya a wurin ita ce ake magana. Wanda Mahmud ya ce mutum ce kawai ke tsakanin su ta dauka soyayya. Wallahi a nazarin da nayi kalamun wakar ta soyayya suke da Mahmud ya guje ta. Tana jin zafin abin sosai a zuciyarta. Ni dai shawaran da zan baki ki rabu da Mahmud. Salma, kina bani shawarwari ina ɗauka amma wannan akwai bambanci tsakanin abin da ke kika fahimta da kuma wanda Mahmud ya gaya mu saboda haka sai na gano gaskiya sannan yanke hukunci. Wannan gaskiya ne, gyara a bincika al'amarin nan kafin a san abin yi. Haka ne, amma wa za ki tambaya? Abin da zai faɗa miki daban abin da za ta faɗa miki daban. Duk ba su za a tambaya ba, Mima za a tambaya. Wace ce kuma Mima? Wata kawata ce a makaranta. Duk wani labarin in kina neman shi, in kika samu Mima, to za ki dace. Ta yaya za a yi ta san wannan al'amarin? Ai Mima ta fi mai da hankali wajen neman labarai akan yadda take mai da shi wajen karatu. Saboda haka ni ina da tabbacin in har muka samu Mima za mu yi dace da dukkanin wani abubuwa kuma za ta warware mana duk lamari. Shine aiki. Dauraya ne mai kyau. Allah ka bani. Ba na gaya ma ba. Ai ni na gaya ma kwata-kwata kai wallahi baka iya ba. Ni so nake kawai ka yi ka bani hannun nan ni mu buga da shi. Wallahi. Haka ne mana. Ƙara masa zan barka. Ka gani?
wannan karan kin saba zuwa hutu gaba ɗaya amma sai muka ji ba mu ji ke ba. Wallahi, ai na zo ƙarshe ne. Zuwa hutu wahala zai bani. Sai ya sa na tsaya na kammala komai. Kuma fa kin san wannan dabara ce. Tunda ku can fa ma ba yajin aiki kuke ba kuma san shi ba. Ka san karatu a ƙasar nan wahala ne. Kai dai kawai Allah ya sa mu dace. Mu dace dai. Ku ga ko riga kun dace. Kai, wallahi kai dai sana ako kana da matsala. Matsala kuma? Wallahi gaskiya na fada. Ai wannan ba zancen matsala bace. Kin gani fa ni da in ga fa yadda turai take. Allah sai dai in ganta a TV. Kai Allah ya sa mu dace. Amin in kuma mun dace to mu dafe. Wannan fatan su ake yi guda biyu. A dace kuma a dafe. Da kansa ba zai aje ya gudu fa. Wallahi da kansa zai aje ya gudu. Okay. Hello? Ummi. Na'am, ya kake? Kice kin karaso? Ina dai kan hanyar gida. Ce ko gidan ma baki karasa ba. Wallahi ban je ba. Okay. To ina tsarabata? Ce ma aka yi nazo maka da tsaraba ne? Tab, kin isa ma? Duk ciki waye taba ziyartar ki sanda kike London in ba ni ba. Kuma fa haka ne, duk da cewa dai ba dan ni ka je kasar ba ai. To dan wa na je makarantar? To haka ne. Sarkin korafi, kai hakuri ka kwantar da hankalinka. Na taho maka da tsaraba. Yawo, yanzu na ji wato. Yaushe zaki shigo? Idan na fito sai in biyo ta gida sai in kawo maka. Alright, to sai kin zo. Bari ka ga yadda zan dauna. Ya masu suke kidan samun ya ajiye shi ma yanda kai wa kebi ranar nan. Oh, la ilaha illallah. Samira. Ya ne? Normal 'yan mata. Kun sauka ne? Yes, kin gani gana a hanyar gida. Masha Allah, masha Allah. Kina ina ne? Ina supermarket na dan zo sayan kayan miya ne. Okay. To, idan kin gama kawai sai mi waya ko? Okay, to shikenan in na dawo zan zo. Okay to. Wato fa kai ka so kai sanya fa ga Sumayya ta zama shahararriyar mawaƙiya kai ka kasa zama? Wace maka ta shahara kawai dan ta yi waka daya? A to waka guda ɗayan ba gashi ta yi ba kuma jama'a suna ta yaba da wakar ta. Ni ma zan shahara bari je Laila ta bani kuɗin. A to ka tambayo inda ake gyaran muryar ne? Wallahi ina ta browsing amma wallahi har yanzu mun gani ba. Amma abin da nake tunani gaskiya zan je office ɗin Alijita in je in samu gayan ne sake mun bayani sosai. Gaskiya radi yafi. Kasafa bikin nan yana ta matso ya kamata mu zauna mu ji arrangement din da za a yi ko? A wannan abu ne mai sauki ai zama ya kamata mu. Ka je ka da dare sai mu zauna. To shikenan. Ina labarin jin dawo din. Okay to ba da. Hello? Wallahi ban da tabbas dan ni ma gaskiya ban sani ba. Amma dai zan tambaya insha Allah a gaya mu. Okay? Ta shikenan ba da. Dan Allah kawata nawa ake kama madaidaicin hall Aminat? Ni ba na harkan event ban sani ba. Me zaki Aminat? Za mu haɗa ɗan wani ƙaramin fati ne tare da abokanai na da muka gama makaranta a ƙasar waje tare. To me za yana kowa ya buga kowa waya ba shikenan ba? An gaya miki ni ina da namba kowa ne? Wanda baka da nambar shi ai baka da kusanci da shi. In ma kun haɗu me za ku tattauna? To ai kusancin ake so a haɗa da mu. Saboda me? Saboda mu taya junanmu murna. Za dai ku samar da iyayi. To na ji iyayin za a samar ina ruwanki. A me yayi zafi a je a yi. Labari
mu je ko? Ni ina nan ba inda zani dan ba zan jure wannan fadan hajiya babba ba. To ce mi ta kai fada za ta biki? Me kika mata da kawai zuwan ki za ta fa hauki da fada? To ban san halinta bane akan karamin kuskure fa tana iya hawan mutum da fada. Ki je kawai in jira ki a mota. Kinga babu abin da kika mata ba za ta hauki da fada ba dan Allah ki zo mu ce. In ta mun zan rama akan ki. Kai. Wayannan miliyan 2.5 suke. Hada dining table din. Dan kyau fa sun yi kyau. To ba komai in za ki sa su a ɗaya falon ai shi kenan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yawwa to abinda za a yi ki bari sai next week. Sai ki zo sai ki darje a cikinsu. To shi kenan na gode. Bye bye. Hajiya ina. Ina wuni hajiya. Sani da zuwa. Congratulations. An gama karatu lafiya an da lafiya. Amma da fatan bakin zo ki zauna ne ki rashe kamar wannan shashashar ba. Ai kaji ni wallahi shi yasa bana son zuwa gidanki. Allah raka taki gona sha marar mutunci. Kina yawo a gari a banza. Mace na da daraja ne idan ba a gidan mijinta ba? Ummi, kada ki biye ta tata. Tunda kin gama karatun kin dagarin nan. Ki daure ki aure yafi miki mutunci. Hajiya zan yi mana idan har na samu miji. Kullun da abin da kuke fakewa kenan da ke da Lukman. Shi bai samu mata ba, ke baki samu miji ba. Hajiya ba fakewa muke ba, uzuri ne mai ƙarfi. To ku aure junan ku mana, bai fi muku ba? A'a, Hajiya za mu samu. Me kike nufi da a'a? Ba kya son sani? Hajiya ina son shi mana, amma to shi yana so na ne? Me zai hana ya soki? Waye ma zai ki kamar ki? Hajiya ke. Za ki ga Hajiya Ummi. Hajiya ga tsaro barki da tuba miki da ita. To, da aiki ja ga iya. Masha Allah. To na gode madalla. Ina fata kin kawo wa Lukman shi ma. Yana mota daman daga nan ma gidansu zan wuce in je in kai mai nashi. Munafika kenan. Duk lissafin ki akwai Lukman a ciki, amma kina wani noke-noke. Au dariya ma kike mu. To aike din ce da abin dariya. Tsaba hasashen ki har kika hausuwa so kanki fada. Ai wallahi ba zan ƙara zuwa gidanta ba. Saboda tana faɗa miki gaskiya? A kawai dai bana son katsalanda a cikin rayuwata. To shikenan. Yanzu da bari idan na mun je gidan Sulkuman mai ka dawo sai in je in sauke ki ko? A'a wallahi ba zan je ba, a je ni a gida dama fita zan yi, zan ɗauki mota ta in yi fita ta. To shikenan bari in aje ki. Wanda dama dan Allah duk magana gyaran muryar nan ƙarya ne zancen banza ne? Kana da fa matsala me abin kuma dariya kuma? Wallahi abin dariya ya bani. Ka ga yadda ka wani tara jijiyan wuya kai sai ka zama shahararren mawaƙi kana ta neman kuɗin gyaran murya. Saboda haka fa ka bi Laila ka yada Sumayya. To yanzu ya za a burin naka ya cika. Gaskiya kana da matsala wallahi. Ta yaya kake fifita Sumayya saboda kawai kana soyayya da kawanta? Wallahi ko ɗaya ba na fifita Sumayya akan ka. Ina fifita gaskiya ne akan ƙarya. Ka ga yadda kai wani kicin kai sai ka zama shahararren mawaƙi. Yanzu gashi da ƙarshe ka gane cewa ma zancen banza ne. Ya za a ka zama shahararren mawaƙin nan? Wallahi haka ne saboda abinda Alhaji ta gaya min kenan. Ya ce ba dole ba sai muryarka tana da daɗi zaka iya zama shahararren mawaƙi. Tunda ya ce zai iya lissafa min shahararren mawaƙan Hausa wanda suka yi nasara kuma muryarsu babu daɗi. Dama ya danganta kai da yadda ka fahimci daɗin murya. Abinda fa ake so ga mawaƙi kawai ya fahimtar da masu saurare me yake so ya fahimtar a cikin waƙa ya faɗakar da su. To kai in ma fa kai waƙan ma ba saurare za a yi ba. To yanzu ka ɗauka ma ka yi waƙar wani irin saƙo za ka isar. To kai da aka baka ma amana kaci ka gaya min saƙon da za ka isar a ji. Wallahi Umar ba ka yi min kama da aboki. Wallahi ni ba ka yi min kama da mawaƙi. Ka zo an jima ba sai mu tattauna. So me an sha turai. Ga kina sai wani haske kike ƙara yi. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ina tsara ba.
Ka ji min yaro kai, ko gaisawa ma ba za ku yi ba? Mun gaisa a waya fa. Au, haba. To shi kenan, saboda mun gaisa a waya shine yanzu ba za ka ƙara gaida ni ba. An ƙara gaishe ta. Ni da ke waye gaba. Ke ki ziyarin. Shi kenan, ga zaraba. Yawwa. Ga kin yi belin kanki. An gode Allah saka da alheri. Amin. Sumayya, yanzu kin ga batun Mahmud ya ƙare. Ina ta jira ina sauraron in ji kin shigo da maganar Lukman, amma har yanzu ban ga kin yi yunkurin hakan ba. Me kike jira? Jira nake Mahmud ya yi sanyi a raina domin gudun kada na ba wa Lukman gurɓatacciyar soyayya. Amma yanzu yayi, tunda har na iya maida masa martani a cikin jama'a. Ina tunanin zan yi hakan. Kuma kin ga kakashi ta zaba. Gaskiya kin yi tunani. Kuma idan haka ne, ya kamata a ce mu samu lokaci domin mu kira shi Lukman mu yi masa wannan kyakkyawan albishir din. Da kuma zan baki shawara, babu lokacin da yafi wannan. Ba waya nake so in faɗa masa ba. Ta waka nake so in faɗa masa. Ina ji ya kamata in rera masa wata sanyayyar waka da zan bayyana masa yanzu soyayya ta koma gare shi. Kuma ta wannan hanyar ne zan bayyana masa na fara waka. Babu shakka gaskiya kin yi tunani. Hakan yana da kyau. To amma me zaki ce a waka? Wajen Ibrahim zan je in faɗa masa abubuwan da nake so ya rubuta mu. Idan koyaushe ana rubuta miki waka, ke yaushe zaki koyi rubutawa kanki? To ayin kin lura wancan karan ma ya min lecture akan yanayin yadda zan riƙa bi ina rubuta, to kuma a hankali ni ma zan koya. Sannan kuma ya ce mutum yakan iya zama mawaki marubuci daban, amma ni so nake in haɗa duka biyu. Haka ne. To shikenan yaushe za mu je? Gobe. Labarina, labarina. Hello? Ga mu a kofar gidan. Okay, to. Ta ce mu shiga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, lalle yau gidan namu yayi albarka. Irin wannan manyan maziyarta haka? Kin ga kafa kici mana mutunci. Wai sai ci mutuncin babbar yarinya kamar ki, kar ku jawo mun magana. Bismillah ku zauna. Shin kaina yana gaya min cewa akwai abin da yake tafa da ku, ba ziyara ba ce ba kawai. To kanki ya gaya miki gaskiya, akwai abin da ke tafi da mu gaskiya. Labari kuka zo nema ko? Kwarai kuwa. Ni na sani. Ina so in ga an zo wajena neman labari, domin na san nima zan ji wani. Wani labari kuke so? Na san kin san yarinyar nan Sumayya, wacce suke tare da Mahmud ko? Ki dauka na san kowa a makarantar nan, duk da yake ba haka bane ba. Me kuke so ku sani game da Sumayya? Wato shi Mahmud din suna soyayya da Laila yanzu. Wannan ai tsohon labari ne, haɗe da sanin shi. Okay. Alamu ya nuna ita Sumayya sun yi soyayya da Mahmud. Amma Mahmud ya nuna mana babu komai tsakaninsu sai mutunci. Ko kin san wani abu dangane da wannan? Na san komai fiye da yadda kike tsammanin na sani. To alhamdulillah. Dan Allah gaya mana. Mahmud da Sumayya soyayya suke yi kafin ki shigo cikin lamarin ki wargatsa komai. Wai dan Allah da gaske kike? Me zai sa in miki ƙarya? Ba na ba da labari idan ba a tambaye ni ba, idan kuma an tambaye ni baki ɗaya nake ba da shi. Ko da ku ina da tabbacin cewa ba zai yi wa mai sauraro daɗi ba. Sumayya ba taɓa son wani namiji a duniya ba kamar Mahmud. Ina ji kuma a raina babu wata mace da za ta so Mahmud kamar yadda Sumayya ta so shi, haka zalika kuma har da ke. Babu kuma wani namiji da zai samu soyayya Sumayya kamar yadda Mahmud ya samu. Amma yana haɗuwa da ke da kika fara sangarta shi da kuɗi, gaba ɗaya kawai sai tattara yi watsi da lamarinta. Wannan lamarin ya gigita Sumayya mutuƙa, don mu kanmu ma sai da muka yi tunanin za ta iya rasa hankalinta.
Ni kaina a labarin da nake samu ban taɓa samun labarin da ya fi wannan takaici ba. Ko da yake ban damu ba domin ni damuwar wani ba ta iya zama damuwa na. Amma ba sai dai na tsine wa Muhammad saboda dalili guda ɗaya. Me wannan dalilin? Sumayya ta yi watsi da 'ya'yan manya-manyan masu kuɗi don kawai ta kasance tare da Muhammad. Ɗaya ma kuma mahaifinsa ya fi naki kuɗi, nesa ba kusa ba. An waye? Alhaji Bukar mai nasara. Ya so Sumayya kamar rai. Sannan Muhammad ya sa ta kore shi. Sannan da akwai Firasdo. Ba sai na gaya muku ba, kun san kowaye. Ya so Sumayya mutuƙa. Amma saboda Muhammad ya sa ta ƙi shi. Ta yi gwagwarmayar kwatar kanta daga gare shi. A yayin ke kuma da Muhammad yake ƙoƙarin komawa gare ki. Kai. Ba na tsammanin za a iya samun wani saurayi mai butulci da ya kai kamar Muhammad. Yanzu wani shawara za ki iya bani? Kamar ki nemi shawara a wajena, kin mallaki hankalin kanki, a yanzu haka kina jami'a, kuma kin ji labarin Muhammad kamar haka? Ai naga ko shugaban kasa ana ba shi shawara. Saboda kasa ta fi Muhammad girma. Shi ma kuma da a ce mutum ɗaya yake mulka, da ba wata shawara da zai nema. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki. Ke kina da komai. Sumayya kuma ba ta da komai sai Muhammad ɗin nan. A yanda kuma na sanki, kina iya bawa mutum abin da yake naki, balantana kuma wanda ba naki ba, kin ga zaki iya mayar mata da kayanta kenan. Yanzu Mima yadda kike ba mu labarin nan, kina ganin Sumayya za ta karbi Muhammad in Laila mayar mata? Bana ce haka ba, kin san ita soyayya za ta iya karɓar shi, kuma ba zan iya cewa ba za ta iya karɓa ba. Muhammad rubabbe ne, me yasa kuma Laila za ta aje rubabban abu? Kuma gaskiya ne. Amma dai ku ne mashawartarta. Ku je ku bata shawara. Ni dai ga shawara ta. Kamar yadda kika faɗa ɗazu. Ba na buƙatar shawara. Na gode ƙwarai da gaske. To yanzu ni wani labari zan ji kenan daga gare ku nawa mai daɗi. Za ki so sanin labarin asalin Muhammad? Nima haka wanda ya aikata wannan butulcin lalaki ma wata rana zai iya aikata ni ya biyo miki ta wata hanya daban ba wai sai har ya barki ya ji ya nemi wata ba saboda haka kafin zuwan wannan lokacin ya zama lallai ki rabu da shi ai na ma bar shi an gama wallahi tallahi yanzu ne na tabbatar da na ji wannan labarin na tabbatar da cewa ba dan sunna bane. Hello, Mahmud. Kana ina? Da Allah ina son ganin ka suna su wasu. To ni yanzu muna hanya zan je Green Park mu haɗu a can kawai. Okay, to ina jira da Allah. Barka da zuwa. Yau barka da. Yawa. Wasu 'yan mata ne suka zo suka ba da sako suka ce a baka. 'Yan mata kuma? 'Yan mata ne. Ok, na gode.
faru a soyayya ban ji yadda aka ike ka kwana ba. Hajiya babba ne take so ta hada auren ki ke da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi? To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake hada aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aji yana so na ko baya so. To an ce miki haka kawai za a ɗauka a baki shi? Ko auren dole za a miki? Ko kuma da ka ba tunani? Tana so da ta tabbatar cewa hakan zai faru, baki da wani tsari a ƙasa? Mama gaskiya ina son Lukman. Kuma zan so a ce Lukman ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce magana ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi ba. Amma da za a ce za ta dan bamu lokaci tun da yanzu gashi na dawo, za mu fi fahimtar juna. Idan har akwai wani abu a ran shi kamar hakan zai fito. Shi kenan zan gaya mata. Zan yi ƙoƙarin in ga hakan ta fahimta. Muhammad, kawai irin mutum ne zaka ci amanar mata biyu a lokaci guda. Cin amana kuma? Ka min ƙarya kafin mu fara soyayya. Ka ce mun baka tare da kowace mace. Ba ƙarya na miki ba, wallahi gaskiya na faɗa miki. Ƙarya ne Muhammad, na samu cikakken bayanin soyayyarka da Sumayya. Da yanda ka rabu da ita ka dawo gare ni saboda ina baka wasu kuɗaɗe. Wai faɗa miki wannan maganar? Ina son ki ne saboda ke mun ba don kuɗin da kike bani ba. Ƙarya ne Muhammad, kai mace amana ne. Ka guji yarinya da ta guji samari da yawa masu kuɗi saboda kai duk da kai ba komai kake da shi ba. Ni ma haka wata rana kenan zaka tafi ka rabu da ni. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba mamaki, ita ma Sumayya kake gaya mata a baya. So ku ka taɓa ko baka taɓa ba. Na rabu da kai saboda kai mutum ne butulu. Wai ya faɗa miki wannan maganar? Duk wanda ya faɗa miki yana son ya raba mu ne. Laila, bai kamata ke mun haka ba. A lokacin da na watsar da komai na rike ki. Look, na rabu da kai ne saboda manyan dalilai guda biyu. Abu na farko babban matsala ne a gare ni, na biyu kuma matsala ne a gare ka. Wanne ne? Mahaifina ya ce na rabu da kai saboda ba zai taɓa yadda na aure ka ba. Amma kuma Laila da bakin kika faɗa cewa mahaifinki ya amince. Eh ya amince ne saboda talaucin ka, yanzu kuma ba maganar talaucin ka ake ba, maganar asalin ka ake yi. Asali na kuma? Kwarai kuwa, ya sa mishi bincike a kanka. An tabbatar mishi da cewa kuma da mahaifiyarka ba zan ce ta taɓa karuwanci ba duk da shi haka aka gaya mishi. Ma dai an gaya mishi ta taɓa yawo kai ba ma da aure aka haife ka ba. Ba da aure aka haife ni ba? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni, amma ba sai kin fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ka sani ka sani, idan baka sani ba kuma ka koma gida. Ka je ka tabbatar wa kanka. Me yasa zaki mun haka Laila? Muhammad kaka mun korafi. Ba gara ni ba na rabu da kai saboda manyan dalilai? Kai da ka tashi rabuwa da Sumayya ka ga mata wani dalili ne guda daya? Ku tashi mu tafi da Allah. Excuse me. Labarina, labarina. In za ka so mutum, ka so shi dan Allah ba dan abin da yake ba. Labarina idan kunjiya kuka dole a yi an jiya sannan ina gaza a tausaya. Ma wani sirri ake boye mu? Wani sirri? Babu wani sirri. Sirrin da yanzu kuna faɗa da mamana wanda aka bayyana mai zai saki kowace mace ya kama ni, mai zai hana a bayyana mai ko ya rage irin tsangumar da yake min ya gane ba laifina bane ko kuka haɗa. Babu wani abu makamancin haka. Baki ji daidai ba. Babu wani sirri. Je ka abinka. Mama. Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki. Ke kina son ki mallaki namijin har sai kin hada da ƙarya? Sakaryan banza sakaryan wofi wanda take bada mata mara mutunci. Je ka abinka ba komai.
na faɗa ban so ai labarayayye ban so Aliyu ina mama ta tafi unguwa. ina ta je Unguwa. Hello mama ina son ganin ki ne akwai matsala okay sai kin dawo kuma yake ne tun da nake karɓar saƙo a rayuwata in taɓa karɓar saƙo kamar wannan nake ba musamman ma ta sigar da ya zo shin kin fara waƙa ne ko ku kin yi ne don ki isa mun da wannan saƙon Na fara waka kuma ta wannan hanyar ne zan faɗa maka maganganun dama da na yi niyan faɗa maka sannan saƙonni biyu ne a cikin sidin nan. gaskiya muryarki tana da daɗi a waka Haka ma sarkin waka Naziru ya ce wannan dalilin ma ya sa ya bani dama. shi kuma ina ji kina waka Wata rana ne a makaranta muna zaune ni da ƙawayena na fara rera wata waka. To a daidai wannan lokacin suka taho shi da Rukayya za ta raka shi wani ofis. Ka ji tarihin yadda na fara waka. gaskiya na ji daɗi sosai amma insha Allah za ki shahara a wannan waka duk da ba daɗewa za ki kina yi In dai gidanka zani ko yanzu ma a shirye nake da bari. ba za ki batta yanzu ba amma tabbas ba za ki daɗe kina yi ba don already na gaya mahaifiyata cewa na samu mata aure Nan da nan? ha ba su maiya kima kin san ba nan da nan bane soyayya ki a zuciyata ta daɗe Allah ne zan kai gaci Ai wani baya auren matar wani ko kuma an ce matar mutum kabarinsa. gaskiya ne Allah ya sa mu dace Amin amin. already na riga na gaya mama kamar yadda na gaya miki zaki je ki gaishe ta so sai ki sa lokaci Kai dai ka saka tun yanzu in fara karban umarni daga wajenka. sai kika ce to bari ni je in dawo sai in baki tukuicin wannan maganar da kika faɗa ki gaida umma Ka ce dai in gaida surukarka ko? to shikenan so ai Lafiya? Wai mecece matsalan? Duk ka firgita ni. magana zamu yi da ke amma ba ta waje bace labari na Me ke faruwa ne? ina son tambaye ki amma na so a ce wannan tambayar da zan miki a cikin mafarki zan yi ta saboda ina jin tsoron wannan tambayar fiye da watakila za ki ji tsoron bani amsa amma ina roƙonki da ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya an ce ba ɗan halal bane ni ba da aure aka haife ni ba me gaskiya wannan magana idan gaskiya ne ki faɗa min kada ba ki ji tsoron Allah a wancan lokacin ba yanzu ma ki kasa jin tsoronsa dan Allah me gaskiya wannan magana Ka gaya min wane ne ya gaya min? wannan ba shine abu mai muhimmanci ba abu mai muhimmanci shine ki faɗa min gaskiya Ka gaya min wa ya gaya maka? Lalle ce ta faɗa min mahaifinta ya sa a yi bincike a kaina kuma sakamakon binciken da aka samu shine ba da aure aka haife ni ba ki faɗa min gaskiya Wannan shine dalilin da yasa na ce ka aure Murja. Wannan shine dalilin da yasa na ce ba na son ka yi aure a waje saboda gudun bincike a cikin aure. gaskiya ne kenan abin da aka faɗa
gaskiya ne na haife ka ne a wani lokacin da ba na jin magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.